waɗannan abubuwa guda biyu wallahi in ka rike su duk hayaniyan duniyar nan za ka ga Allah ya kare ka haka Allah ce wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim ma'ana samuwar manzon Allah a cikin duniya ma'ana rahma ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin na biyu yawan istighfari to Allah madaukakin sarki bai kaddara cewa manzon Allah zai zauna har zuwa karshen duniya ba sai ya dauki abin shi manzon Allah kuma yace taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di lan azama khashariya litabin mana lan tadillu ba'di fa qala abadan manzon Allah yake magana fa rasulullah shine yake magana yasa duk wannan hayaniya kai rantsuwa da Allah duk wannan hayaniya in aka lizanci sunnar manzon Allah da yawan istighfari wallahi Allah zai kare ka saboda maganar manzon Allah ya ba wasa bace ba ko wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wujuduka fihim rahmatun lahum wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna ka lizanci istighfari da sunnar ma'aiki zaka ga mamaki rayuwar duniya